Assalamu alaikum jama'a, dan mi bayani ne ga wato ainihin yadda za ka hada wato ainihin slide text message ko kuma image. Yanzu misali kamar wannan, kamar yadda wannan yake tafiya din yana wucewa, in ya je shi ya shiga da sake fitowa ta nan, haka dai ta repeating infinity ko. Wannan shi kuma image ne, ana gani shape as image. Wannan shi kuma text ne, za ka yi highlighting ka yi copying sa. Shi wannan yana under image ne, wannan shi yana under text. Za ka ga sake zagayowa ka gansa. Yadda min bayani ne akan yadda za ka haɗa sa. Yanzu ka tashi za ka zo ka shiga notepad ɗinka, text editor ka kenan, kowane iri za ka yi amfani da kowane irin notepad. Za mu zo mu yi saving ɗin wannan ɗin mu page mu kafin mu fara komai. Shine abu da base wanda mutum da ya fara in kana page wannan. Sai mu zo mu sa shi a page mu. Yanzu misali mu samar page dot. In kana amfani da wanda aka sa HTML, in external in wannan din kake amfani da shi, not editor ka na kan operating system. In kuma misali yanzu wannan zaka zo kai clicking nan gashi na part text markup language, kai clicking akan sa, aga fitar maka da shi sai kai saving din sa. Yanzu misali a wannan me suka ce mana, gashi na aka ce welcome to the new Hausa tutorial, aka samu da shi a farko. Yanzu mun tashi za mu zo mu yi amfani da misali mu yi aiki da header 1, mai opening tag na header 1, ya mai closing din sa in case saboda mantuwa. Ya mu zo mu rubuta abin da suka ce mana, welcome suka ce ko, welcome to the new Hausa tutorial. Haka suka ce mana, suka ce welcome to the new Hausa tutorial. To yanzu misali yanzu bari mu yi wannan ɗinsa ga yadda zai fita. Yanzu wannan shine layin farko da aka sa mana shi. To muna so shi wannan din yanzu ya dinga ya mana wannan, ya dinga yin slide shi wannan text da muka yi. Yanzu mun tashi da mu zo nan, ya mu sako mu zo hauro da image din mu wanda yake kasa. In mun tashi da mu zo mu sa rana kun san wannan din mutum kwanakin mun yi bayani akan sa, yanda za ka hauro da image ɗinka. Shine da mu samar source is equals to double quotation, sai mu sa sunan image din mu, a nan gudun. Misali yanzu sunan image din mu mun samar image ne, sai mu duba type din sa. Type din sa shine yana ma duk wannan mun riga mun san shi, .png. Ya mu close din sa, da mu yasa width din sa da height din sa, nan mun shi imprint ne kurin ya hauro mana da shi. Ya mu zo mu saving din sa, ga nan button na saving. Ya mu zo mu refreshing. Aka sun hauro amma kuma ba sa yin sliding. Wannan image wannan kuma wannan din mu text din mu. Yanzu mun tashi ga dama wannan shi yana slide ne. Kuma hoton sun sa mana nan ga kwaya daya, nan ga biyu, nan ga uku, nan ga hudu. Sun sa mana image din kwaya hudu ne. Amma mun tashi nan, sai mu zo mu yi copying su, mu fitar da shi a kwaya hudun sa. Sai mu yi copying sa, sake yin pasting din sa, sake yin pasting. Aga yanzu muna da kwaya hudu, sai mu zo mu yi refreshing mu gani. Aga hudun mu sun hauro. Yanzu muna buƙatar wannan mu yi slide din sa, shine da muka tashi za mu zo mu samar haka. Open tag, sai mu samar mark haka. Sai mu yi copying sa, sai mu zo nan mu sa, sai mu zo nan mu yi breaking line BR, mu yi saving din sa mu gani. Aga fara tafiya yana wucewa, amma kuma sunansu wannan a layin a nan, layi ɗaya ga biyu, ga layi biyu a nan wurin. To mun tashi da mu zo nan wurin face wannan din mu, sai mu zo mu sa HR.
da mu za wannan kenan ba horizontal line. Ba mu zo nan wurin ya mu sake rubuta shi HR. Da mu zuwa nan ma mu ƙara wani mu sa HR ya mu save ya mu zo nan mu refresh. Kaga mun sa wannan yanzu yana ta wata har da shi ne to muna buƙatar mu cire shi to fa sai dai mu raba su biyu. Yanzu mu zo mu yi mu ɗauko wannan ba mu yi closing ɗin shi ma ga ya wuro ya mu yi copy sa ya mu zo nan wurin mu yi pasting ɗin sa wannan da mu dawo da shi baya mu yi cutting ɗin sa mu dawo da shi nan ya mu zo mu sake buɗe wani a nan wurin ya mu zo mu yi pasting ɗin sa a nan ya mu yi saving. Kaga wannan yanzu ga yana shi wannan ga open tag wannan ga closing tag ɗin sa ya mu yi saving ya mu zo mu yi refresh. Kaga yanzu shi wannan baya tafiya line baya tafiya iya wannan ɗin ne yanzu rubutu yake tafiya. Wannan shine yadda ake ɗora wato ainihin wannan slide ɗin a pagin ka na HTML. Mun gode yawa sai da ku kuma za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu na wato ainihin Facebook Hausa tutorial. Za ku iya kuma ziyartar mu na pagin mu ko kuma ta YouTube muna da channel ɗinsa da kuma wasu more videos wanda HTML ɗin. Mun gode sai anjima.